Assalamu alaikum. Wa alaikas salam. Ba Allah da Allah me sunan ka ne da fari? Na rago na suna na Khalifa dan mama. Allah dai ga dan mama. Da Allah ina da wata tambaya ne. Doko ta ina jin ka. Yawwa. Kana da kuɗi? Kai wallahi da kani sai imani na yau. Amma ka shirya kan yanzu a halin da kana son kuɗi? A halin nan ina ma magana ni yanzu ko gani na wani ya ije zan lissafin saboda ina buƙatar kuɗi abu jaja. To ka shirya yanzu zan ma wata tambaya ne. Ko in ce ina dan raba giveaway ne ka gane ko? To ina dan wannan ne yanzu ina so tunda ai kai dan ina tunani ai dan Najeriya ne. Ba haure ba. A Najeriya aka sintulo ni a Najeriya ƙasa mai tsarki kenan. To masha Allah alhamdulillah. Dan Allah kana da labarin an ci an abun nan an national anthem. Na ji bai raban nan waya can. Masha Allah. Yanzu dan Allah fara dai kafin mu shiga abun bara. Dan garganan da ya suna. Wannan kilo 2 ne. Kawo to jira mana kawo haza. Dan jira ya haƙuri. Yanzu dai ai ka gan su. Na gan su kilo. Masha Allah. National anthem wanda aka canza sauƙoƙi all modern. Idan ka mun shi kana da ɗaya. Don kuma kai wannan shi ma sabon da aka yi new modern shi kuma kana da kaga duka kilo 2 ɗinka duka naka ne. Kaga ya za a yi ba ka ya? Zan iya. Matsalar kenan kai ka ji matsala a makaranta akai ta cewa mu iya abu. Ba ina ce ai ka yi boko ka yi primary ka yi secondary. Na yi primary na yi secondary na yi kai na yi ma. Kawai kamar sai kawai ba ka kwai. Tunda ai Makaranta an ce. My friend Nigeria sai ne. Kai ka daure kai mana dubu kalle fa ko ya samu aljihu ne ka za ka fi ƙara jin ƙarfi. Samun. Kawai dai ka abin nan kai. Samun. Kawai kai. Da yi kokala cewa za ka yi mining ne. Ba mining. To ai shi ne. Ai fitowa da shi za ka yi ba ai